aguwar hawa na manufa Allah ƙaryar suna hattara dai amina ana ka gode ubangiji na hikima ta aguwar hawa na manufa Allah ƙaryar suna hikimata marhawa manufa alƙaryar Jalla sarki abun dogaro na abin bauta da tsantsani na godiya ga kaliki na da baiwar hikima a gona salati salo-salo na kauna ga manzo abun kwafa a gona habibi abun yabo a gona karimi uba gaban tanana kwakwalwa cikin jikina da kallon sassan jikina nan suke karbe na ayyukana su gabatar bisa ra'ayina hattara dai amina ana ka gode ubangiji na hankali mizanin auna tunani a kalar batuna ilimi jagoran jikina hujja sanda ta kara kaina sai azanci a ramashin batuna lafuza gwalagwalan batuna basira da batuna bincike hujja akan batuna kafafu maɗaukakan jikina hannuwana masu tallafina lafiya jarun zubina rabu sarki na ka taimakona hikimata marhawa manufa alƙaryar da ganda a furcina da hanka a furcina haƙora da harasana da tantanin makwalatona da harshe cikin batuna balabba a taimakona abun harrewa sautuka na gode wa kalikina ɗaukaka Allah da kai a gona godiya ce buɗin rabona ka tsare sharrin dare da rana ɗan adam aljan a magautana hattara dai